To ga takaitattun labaran tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta ce ta bankaɗo wani wuri da ake zargi da sauya buhunan shinkafar gwamnatin tarayya da ta bayar domin rabawa mabukata. Shugaban hukumar Barista Muhi Magaji ya ce an yi wani sumame da suka kai a wurin ajiyar kayan da ke unguwar Hotoro, inda suka gano shinkafar da ta kai mota 28 da suke zargi an karkatar da akalarta ne domin siyarwa a kasuwanni. Ya ce sun kama wani mutum ɗaya kuma ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano wanda suke da hannu a kan wannan lamarin. Nan kuma tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya shiga hannun hukumar EFCC, wanda a yanzu haka yake fuskantar tuhumomi a kan zargin almundana da kudaden jihar a lokacin da yake kan mulki. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa wasu bayanai sun nuna cewa jami'an EFCC ne suka kama shi a daidai lokacin da wasu rahotanni ke cewa shine ya kai kansa ofishin hukumar tare da rakiyar lauyansa. Idan za a iya tunawa, hukumar EFCC ta zargi Yahaya Bello da wawure dukiyar jihar sa a lokacin da yake matsayin gwamnan jihar, har ta yi ƙoƙarin kama shi, hakan bai yiwu ba. To nan kuma fadar shugaban ƙasa ta ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai yi bulaguro zuwa ƙasar Faransa a gobe Laraba domin amsa gayyatar da Emmanuel Macron ya yi masa. A sanarwar da fadar shugaban ƙasar ta fitar a ranar Talata ta ce tafiya aikin ta kwanaki 3 ce da nufin mai da hankali da ƙarfafa siyasa da tattalin arziki da ƙaddamar da ƙarin damammaki da haɗin gwiwa musamman ma a harkokin noma da tsaro da ilimi da lafiya da ci gaban matasa da ayyukan yi da kuma wasu sababbin kirkire-kirkire wanda za su amfanar da al'ummar Najeriya baki daya. To daga ƙetare kuwa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Rwanda sun rattaba hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a tsakanin su dangane da rikicin da suke yi a gabashin Congo. Ƙasar Angola da ke shiga tsakani ta ce an sanya hannun yarjejeniyar zaman lafiyan ne domin kawo ƙarshen rikicin da ake fama da shi tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da Rwanda, duk da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da aka yi a shekarar 2021. Masu shiga tsakani sun ci gaba da tattaunawa a wani yunkuri na kawo ƙarshen rikicin. To ƙarshen takaitattun labaran kenan tare da ni Kabiru Basiru Fulatan. Za ku iya ziyartar adireshin na yanar gizo a www.indaranka.com domin samun wasu sahihan labaran, ko kuma adireshin mu na sada zumunta na Facebook, Twitter, Instagram, hamma da TikTok, ko kuma adireshin mu na YouTube Inda Ranka TV.